Naz, Dikan, hallo? Tabanni da mushagalin Maulidin kaɗan Abdullah. Tabanni da mushagalin Maulidin kaɗan Abdullah. Tabanni da mushagalin Maulidin kaɗan Abdullah. To ai sai mu fara da Allah domin da shi ake farawa. Duk fitilar da bata da batir haskenta ma yana ragewa. Annabi dan gata ne ga Allah kai rabana yake gaidawa. Kai ya kira da Habibullah tun duniyar ma ba ta da kowa. Duk mai san ka na san samu ma san ka ba ma fasa. Tabanni da mushagalin Maulidin kaɗan Abdullah. Ga maza mu nan ga mata ga ƙanna mu nan da yayi mun shirya a san mahabudu dan zar share mana waye. Mun jado maza mu da shadda mata tamfuna korai. Ga ragun da muka yanka matan gida suna ta soyi. Gashi mun zo da rera karatun saramar kalabiyullah. Tabanni da mushagalin Maulidin kaɗan Abdullah. Mai nema hasken lantarki mai tutula ba a kyale shi. Duk mai san annabi mu so shi, duk makiyin shi mu kyale shi. Inda wasu za su kwana da yunwa nan wasu za su kwana goshi. Allah duk makiyin maulidi Allah ka tsoro kalimi da shi. Domin shi zama da matacce ba zai amfana maka rai ba. Tabanni da mushagalin Maulidin kaɗan Abdullah. Ku ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da na ji an ambaci daha a raina ni masha Allah. Duk bakin cikin da ke raina ya fagushe to alhamdulillah. Ga maza mu nan ga mata mun cado tubarakallah. Ga mu ga su malam Umar ustaz masu kwana sallah. Sannan gefe ga ɗalibin kowa ɗan hajiya babbar zuwa. Tabanni da mushagalin Maulidin kaɗan Abdullah. Ashe duk mai ɗiban ruwa na rijiya ya tafi da guga. Malale mako baya ramu Allah ka fi karfin zaga. Duk ilimin da muka samu a gonar ka muka yi ta jinka. Allah jiga liman Abdullah ya kai rahama duk inda ya shiga. Duk ilimin ne yau muka samu ashe ne nasarar tushensa. Tabanni da mushagalin Maulidin kaɗan Abdullah. In har motsi zai fi laɓewa malaidi ma ba zai zauna ba. Ja gaba ne hidimar maulidi ba za na manta malan jumbo. Ya ma za a dafa shayi a ce ba za a sa liftan ba. A hidimar taron nan da za a yi isa dan boss ba zai kasa ba. Dolen gai da Bello Halifa ogana a fannin biki. Alo? Tabanni da mushagalin Maulidin kaɗan Abdullah. Ashe lokacin sanyi ne ke sasan daraja farko. Malam Mustapha da muji ga ɗaliban ka suna maka jingo. Ga Imran nan ga Yusuf burin mai rumfa ya yi shago. Ya maza na manta da ummi ga rabi na kuma ga ɗaya uku. Ɗakin amarya ya kan yi muni in aka zo falanta bajare. In kuma na tuno zariya ba za na manta harira ba. Tabanni da mushagalin Maulidin kaɗan Abdullah. Abinda ke ƙara arami wallahi ba ya wuce gyare na ya ba da ƙoƙarin zai
Zainab ga kawarta Usaina a curi. A ƙauyen Fulani ga ummi a kokari ba mancar hali ga ummi idan ka gana na to dole ma za ka ga sahawa. A yamma da na ga Suwaiba dole na kan tuna da Amina a arewa inda ga Zainab to Allah Maryam ma na kuna hidima a san manzo na rabu ba zai kyale ko haka ba. Tabanni mun shakalin Maulidin kada na Abdullah. To sai dai ai ta haƙuri shi laifin daɗi ƙarewa ne ma nan kwazon rufe waƙar burin mai aiki hutawa. Sai wata shekarar ina Allah ya kai mu zami ta daɗawa. Wallahi mu a san Mahmudu mun ɗamarar da ba kwancewa. To mu dage da yi mai salati don samun shigo mafarki. Tabanni mun shakalin Maulidin kada na Abdullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadu Sallim. Donated by Nazifi Maji 070 32 85 80 56. Maji Dadi is coming.